Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan handle ɗin wata ce amma bidiyon ne mai amfani take magana akan cewa yaƙin duniya na uku ko da wani lokaci zai kama. Akan an ga sojojin Amerika na alliance ɗinsu a Saudi Arabia, a Dubai, Egypt, Kuwait, Bahrain, Israel suna ƙoƙarin invading ɗin Iran ta ƙasa amma suna ƙoƙarin mamaye Iran ta ƙasa. Ita kuma Iran ta faɗa akan aka dawo yaƙi to za a ga abin da ba a taɓa gani ba, matana a shirye take. Ga sojojin nan, gashi nan kun ga sojoji suna motsa jiki, ana ɗebo tubunan sojoji ta ruwa nan yadda Saudiya ta gayyaci har da irin Afirka ta ruwa, to haka ake nan ana ta gayyata ta sirri ta ƙasa ita ma. Bayan gama ta sirri za a koma ta zahiri ana ɗiba. Na san yanzu ana ta tara su ma ko da ina ana tara mata sojoji ta ƙasa. Yan uwa, wannan ba yaƙin da kuka sani na da ba ne, ba irin yaƙin duniya na ɗaya ba ne, ba irin yaƙin duniya na biyu ba ne. Wannan sunan shi yaƙin duniya na uku. Yaƙin duniya na uku fa na biyu kuma an tsaga duniya biyu ne, can ɓangaren da nan ɓangaren. Wannan ya tsananta, wannan yaƙi ne na karya na tsakanin shaiɗan da Allah. Shaiɗan ne ya fito zai yaƙi Allah, shi ne karkat abin da za a ce muku. Ba kuma wanda zai yaƙi Allah ya ci nasara. Ba Allah za ka gani muraran da ake yaƙa ba, lala za ka ga dakarun Allah ne. Shi ma shaiɗan ai ba ganin shi za ka yi da idon shi ba, a'a shi ma dakarun shi ne. Don haka za a fito a gwabza wannan yaƙin, kuma za su haɗu ne ƙarƙar duniya akan Iran, wanda muna sa rai daga baya irin su China da Rasha su North Korea Allah zai sa za su zo su tai Iran, muna sa rai haka. Amma mu ajiye su gefe ɗaya, mu kalli dai yanzu abin da yake faruwa a Iran ce ita kaɗai ake ma wannan haɗin mafi muni, abin da ya fi komai ɓatan rai da Iraki. Amma muna fata ita ma Iraƙin dalilin wannan za a ka ƙarshen wannan gwamnatin ita ma. Resistant ɗin Iraki ba za su ƙyale ba, in Allah ya yarda. In Allah da resistant ɗin Iraki ba su ƙyale ba. Daga ko da wani lokaci komai zai iya faruwa. Bayan 40 ɗin nan komai zai iya faruwa, za a iya ganin komai. ‘Yan uwa, ba tsoro ne da ni ba karaya nake yi ba, ba fahari nake ba, bana karaya. Kar ku dinga ganin ina magana wasu su dinga cewa ai maman fasma kaza, a'a. Idan Iran da kuke ji tana wannan motsin ta dinga izza, tana yi wa abokin gaba ne. Ina nuna muku ba a zuwar wa Allah a haka. Shi Allah ana zuwan mai ne a rauni, ana zuwa Allah da razani da tsoro ne, haka ake mai shi. Shi wannan izza shi yake jinta, kai bawa kai kuma karyayye ne, haka yake so ya ganka a karye. To ya kamata mu je wa Allah a karye, kar mu sakankance mu ta kallon izzar Iran. Ba a yi wa Allah haka. Ina tuna muku, ba ina fari na san Allah bane, lala. Ba Allah ina fari na san Allah bane, ni ba kowa bace a fadar Allah. Amma ina gaya muku ana zuwa Allah a cikin rauni da tsoro ne. To shi kuma sai ya ji daɗi, sai ga gabawa na gaskance, ashe ya yarda ni ne kaɗai mai ƙarfi, ni ne mai izza. Amma ku daina jin aitin da Iran tana, a'a, an san tana da shi ɗin, ba a sani ba, amma ku tafi wa Allah a babu ƙasƙantattu, nakasassu, wahalallu. A haka Allah masu tsoro kuma ka je wa Allah mai tsoro. Jama'a, Iran tana buƙatar al'umma dukkanin wani mai insaniya. Iran tana buƙatar dukkanin wani musulmin arziki wanda Allah ya bashi sirrin addu'a, yi wa Iran addu'a. Wanda Allah ya bashi sirrin ƙarfin da zai taimaka da ƙarfin shi, ya yi ƙoƙari tafi ya taimaka mata. Wanda ba shi da kuɗi, kai kuma Allah ya sa kana da kuɗi amma baka da ƙarfin damtse,
ka taimaka wanda zai tafi taimaka mata. Na san dole ba za a rasa hanyoyi da za a tafi zuwa ga taimaka mata ba na amintattun hannayenta. Masu kuɗi da suke da insaniya, masu kuɗi da suke son Allah, Allah yake son su, don shugaba, don ahli kisa'i ku taimaka Iran, ku zama wannan yaƙi akwai hannunku a ciki, ya zama bayan bayyana Imamul Mahdi ya kalla hannunku a ciki. Lokacin da zai zo shi da gwamnatin shi, za ku ji daɗin alkhairin da kuka yi, dukiyarku za ta amfana muku wani abu, tausayinku zai taimake ku a wannan lokaci. In ba ku yanzu ba, kar ku taɓa tunanin sai bayan an zo an kafa mulki, Imamul Mahdi ya kafa gwamnati, ku ce za ku taho ku zo ku yi kyauta, ku faɗi ku yi gaisuwa don ku samu wani abu. A'a, ba a yi wa Allah haka. Kane wa Allah ne ya mai, ba don ya gaza ba ko don baya da shi. A'a, kai mai lokacin da yake bukata. Allah ba mai bukata ba ne, lokacin da bayanki suke bukata, to Allah sai ya san da kai lokacin da shi kuma bukatan nan ya ɗauka ya ba wanda suke da mulki. Ai min afuwa, ba kowa ne zai gane zance na ba, amma kuma akwai wanda za su gane. Akwai almajiran arfai da yawa da suke mun magana, muna magana da su dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ku je ku gaya arfai malamanku, wasu su ba sa da waya ma a hannu babba, ku kunna musu, ku gaya musu halin da ake ciki. Dan Allah, dan annabi, mu ba mu san Allah ba, arfan nan su ne suka san Allah, su tafi gurin Allah. Su kaɗai ne suka san language ɗin da ake ganawa da Allah. Duk duniya ba wanda ya san language ɗin da ake gana da Allah. Arifi guda ɗaya ya zauna ya fuskanci Ubangiji na minti 10 ya fi addu'an mu sama da mu miliyan 1, saboda shi ya san sirrin Allah. Don haka, dan Allah, dan annabi, almajiran arifai, na san ku kuna cikin nuna, kuna jin mu da yawa, duk kun mun magana. Dan Allah, dan annabi, ku ɗauki wannan saƙon ku je ku kunna malamanku, ku gaya musu halin da ake ciki, ku gaya musu duk duniya za ta haɗu akan ƙasa guda ɗaya wadda ita kaɗai ce yanzu ba ta tare da shiɗanu. Duka duniya tare take da dujal, ita kaɗai ce ba ta tare da dujal. Dan Allah, dan annabi, su yi aikin da aka aiko su yi a duniya, su tafar wa Allah a daidai lokacin da ake so su tafi gare shi. Wannan yaƙi ne na ƙarshe, akhir zaman, shine yaƙin Imamul Mahdi. Ana cikin shi Allah zai bayyana shi, kuma ba wani kayan aiki matakin farko na Imamul Mahdi irin su arfai. Su ne za su fara hango shi, su ne matakin farko za su fara Imamul Mahdi mubaya'a. To ga aikin Imamul Mahdi ya zo. Na san wannan maganar tawa za ku ganta. A taimaka bayin Allah, a taimaka malumanmu, a taimaka arfai. Masu kuɗi ku taimaka, talaka ka taimaka kai ma. A karanta bacci, a karanta bacci wurin tafiya gurin Allah. A sassauta cin abinci. Sassauta cin abinci yana kawo sauƙi wurin nauyin jiki, yana ka sauƙi wurin wurin ɗaukewar bacci da gajiya. Sassauta, a tafi gurin Allah. Wannan shine faɗan yaƙin duniya na uku, da bakinsu sun faɗa, sun ce za a yi yaƙin da tun da Allah ya halicci ƙwallon duniya ba taɓa irin shi ba a duniya. Ku sani daga wannan matakin da za su yi mamaye Iran, sun san wace ce Farisa, ba su sani ba. Ba tafin mata za su yi da sojan miliyan 1, miliyan 2, mutum miliyan 90 ne a Iran. Wallahi tallahi ina tabbatar muku sai sun tanadan mata soja sama da miliyan 200 ko 300. Ni maman Basmani na gaya muku wannan maganar. Za su sai sun yi kamar za su kwashe mazajen duniya akan Iran. Ku je ku bincika ku ji mutum nawa ne suka mutu a yakin duniya na 1, mutum nawa ne suka mutu a yakin duniya na 2. To ku tabbatar za su yi dobalin sama da su miliyan. Bayan wannan ba su da wani abu bayan mamaye Iran ta ƙasa. Idan suka ga Iran ta ƙasa bata mamaye ba, to fa za su yi taɓare ne. Babu wani abu da ya rage gare su sai taɓare. To a tafi gurin Allah kafin taɓare ɗin, a taimaka wa Iran.
wallahi tallahi ni ba ina faɗa maka abin da zaka ji daɗi ba ne, na wuce wannan. Ina gaya maka abin da yake faruwa ne. Ni ba na sawa kaina sai na sawa kaina abin da zan ji daɗi. So muke ka tafi gurin Allah a cikin tsoro, ka tafar wa Allah da tsoro. Ka tafi gurin Allah kana mai tsoro. In ka ji ita kalmar da Iran tana faɗa magana ta izza ka kyale tana gaya abokan gaba ne kawai. Amma a rufar da tun sun tafi wa Allah a tsoro. Shi Allah ya ce zai baka nasara. Ba shi ne zai sa ka yi bacci ka kyale shi kana jiran nasara kawai la ci gaba ake da mai addu'a da rike shi ba abin da ya dame shi Allah. Ya kamata ku gane kallon da Arabai suke wa Allah yana da bambanci da kallon da mu muke wa Allah. Allah izza shi ta wuce yadda kake tunani. Shi izza ce da shi. To don haka kai kuma ka kasance mai tsananin rauni a gare shi. Haka mi addu'a, taimaka Iran da addu'a. Ba mu taimaka Iran da addu'a ba mu taimaka kanmu da addu'a.